kuna na marka mai martaba na madawaki. Giwa buwaye masu yama, sarkin sarakuna na marka mai martaba na madawaki. Giwa buwaye masu yama, sarkin sarakuna na marka mai martaba na madawaki. Sarki Sudan na kwanta gora mai martaba irin na farko. Na ba madana da shiri na yazo bai gane razana fage ba, jiwa buwaye masu jama, sarkin sarakuna na mazaka, mai martaba na madawaki. Sarki Sudan na kwanta gora mai martaba irin na farko. Na ba madana da shiri na yazo bai gane razana fage ba. Sarkin Sudan na kwanta gora mai martaba irin na farko. Na ba